idan ni zan ce ina son wata yarinya a duniyar nan ta ce ba ta so na an yi ta kuwa? Ni ban san ma wace yarinya ake nufi ba kuma ban san su waye wa ina. Faru tun lokacin da idanuna suka yi arba da na ji ina son. Wannan wani irin magana ne ke gaya mu? An gaya miki soyayya ce ta kawo ni makarantar nan? Are you out of your mind? Ina son shi babu yanda zan yi. Babban kifin da ka kama ni har yanzu ban ji ka an gazo min ita ba ne. Gaskiya ban taba sa'ar kama katon kifi kamar wannan ba. Kamata mu bi abin a hankali har Allah ya sa ya gane cewa me ke tafiya a cikin ofis. To kai ka san cewa mu nan ba mu da gaskiya ko muna da gaskiya ne. Ka wance mu ne karban bai. Duba agogonka yanzu karfe nawa? Ka duba agogonka. Yawwa. Kuɗin da zan biya maka kuɗin makarantar nan da za ka wuce makarantar na gaba da sakandare. Shi ne tashin hankali na faru. Waye wannan gayan da na ga Laila ta shigo da shi cikin class? Waye shi? Ai ya kamata ka faɗa mata abin da yake cikin ranka. Ce mace kyakkyawa kamar ki. Kina bin shi yana miki wulakanci. Kuma ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da shi ba. Today's question will be about computer science. Abokina wannan sabon fuskan kwaba daga yana. Oga mun sai abin da nake so na tambaye ka kenan wane ne wannan wanda Laila ta shigo da shi makarantar nan? If you don't talk, I will start pointing. Who can tell me the types of anomalous verbs? Who can tell us the meaning of NYSC? Wallahi karatun Faruk na bani mamaki. Ki duba daga yi mana bayani so ɗaya har mun fahimta. Kinga, ba na son irin wannan abun. Wannan kaskantaccen. Dakata Mansur, baƙon da kake faɗi ya riga ya shiga zuciya na tintini. Laila ce!